Kiripto sana'a da ba a yi da yaron banza. Are kama sana'a. Shaye! Ban ji ba? Are kama sana'a. Da wa kake? Kiripto ya ke yawa. An kashe muku zukata. Hey! Sai ma na suna na abu da na gaya muku. Kiripto ne ba sana'a ba ce. Da wa? Wai kun san wani abu? Wallahi tana hwashewa. Ka san wacce hwashewa da ta yi not coin ta hwashe ta yi face-face mun yi ba caka da kuɗi mun yi walakanci ko? Wanga da ta hwashe. Duniya gaba ɗaya da sai kana ne ina tunai kowa da kowa da motar kada gidan da ka gina da kasuwar ku da mi da komi na duniya kaga gwamnati house tauce sarki naune ta dai hoshi tana duniya nan sai ha duniya gaba ɗaya da abun da a cikin ta sun zama na gaba ɗaya zanna nan kaga in nisa ka aiki gakkai in nisa ka aiki gakkai in ta koshe nisa ka aiki gakkai gidan ku in washe shi in zanki kiwon kajin turawa gidan ku daidai na wurin ɗaki ka nan zanki kiwon tumaki na gode Allah ya ƙara min lafiya da nisan kwana sai duniya yanzu Allah ya tsere kawai sai na kamo yan mata su ɗari su duk kuje kuɗe wurin ruwa kuje gulbi ku ci kogo ta kai suna hitowa yariya tana ragwada ci kai katsawa da tsawon ce dauki bokiti yi gulbi sai ki ci koshi wanke kayan nan da wabi abinci kai ban maci na watsa ba za a yi shiga jirgi in je in dawo in hau mota in je in dawo jirgi ni ɗaya a yi kwace a ce ina za a halar da ci duk inda hankali